so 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 in ya shige zuci ta sauki baya fita ke ce na kaso masoyiya ki ban mafita kar da ki bari. Assalamu alaikum. Amincin so ya tabbata a gare ki, ya ke tauraruwa ɗaya tamkar da goma. Amin habibi na masoyina mai kauna ta wanda ba ni da kamarsa a wannan duniya. So sirrin zuciya. Zan iya zama? Ba matsala za ka iya zama. Ya ke ce ɗaya zinariya, kin haske da Na gode ya masoyiyata. Shi yasa cikin mata babu irin kyan sura kuma siffa. Hakika na ji so gaskiya ne. Kamar karamar shuka ne, wanda in aka kula da shi za a yi farin ciki yayin duban abin da aka shuka. so sirrin zuciya. Haka ne, so baya buƙatar fitawa sai da aikata da kuma nuna damuwarka akan wanda kake so. Kin haske da Allah sarki duniyar so mai cike da rudani, wani farin ciki tare da murmushi, wani kuma ya bakin ciki tare da zubar da hawaye. sanar kyamar so Rashin ki kadai ke sanya zuciya ladama. Indiya a dangan mata ina sani. Na yadda kamar yadda ruwa ya kasance mai muhimmanci a rayuwar ɗan adam, haka masoya suke da muhimmanci a duniyarsu. Don haka mutu ka raba da kin sace rayuwa ke wasu kuma su farin haka su rayu idan ka darasu ta zo ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu dace da ni da kai abin ƙauna. so sirrin zuciya. Yau ke ce nan gari mai kyau ga kwalliya, ke ce ɗaya zinariya, kin haske daniya mai kyau kuma gimbiya. So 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 in ya shige zuci ta sauki baya fita ke ce na kaso masoyi.